Muhammad sallallahu alaihi wasallam to haɗuwa ce wacce take da girman gaske. Mu gode wa Allah tabaraka wa ta'ala wanda ya sanya mu kuma rabonmu shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Soyayyarsa ita muka ba wa rai da rayuwa. To mu gode wa Allah. Wato wannan ba ƙaramar baiwa ba ce. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi tun da aka yi halitta, kai ka ƙare duk wanda ba Allah ba, to ƙarami ne a wajen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To manzo Allah shine mai gida, shi kuma kowaye ne shi yaron gida ne. Hasali ma duk wanda kaga ya zama wani a duniya ko a lahira a dai wajen Allah, to ya samu wannan abun ne albarkan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ƴan uwa, gaskiya mu yi riko da soyayya ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, riko ba ta na wasa ba. Ka sani duk wanda ya fi ka da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, to wala ya fi ka duniya da lahira, dan ko ya fi ka a wajen Allah. Saboda haka mu yi rike wa fi zalika falyatanafasul mutanafisun. Anan ake tsere ba ta fiki da wani abun duniya ko me, kawai ka dage ka fi mutum da son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shikenan ka wuce shi. To menene abubuwan da suke jawo soyayyar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam? Suna da yawan gaske, amma yana daga ciki dai, wato duk abun da ka ji wannan na ma'aiki ne sallallahu alaihi wasallam, to ka zama mai zaɓin wannan abun fiye da abun da yake naka ne. Misali an ce sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to masha Allah ka ji babu kaman su. Halayen ma'aiki to babu kaman su. Littafin ma'aiki Qur'ani to babu kaman shi. Duk abin da aka danganta shi da ma'aiki, to ka ji abun babu ya shi. Har a cikin al'umma nan da muke raye, in dai mutum al'ummar manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, to kai ka girmama shi, ka mutunta shi, saboda Allah ya girmama shi, ya zaɓe shi, ya sanya shi a cikin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda kullum ana faɗi, shi Ibrahim yana faɗi, tamanna kalimullahi law kana wahidan. Wato Annabi Musa ya yi burin da ya zama ɗaya daga cikin wannan al'umma. Yana daga cikin abin da yake sa bawa ya samu cikakkiyar soyayyar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a zuciyarsa, babu kamar dawwamar da yi masa salati. ‘Yan uwa, kada mu yi wasa da wannan ibada ta salati. Wallahi ni duk inda na samu kaina, nakan ce bayin Allah su riƙe salatin manzala. Ba don wani abu ba, shi ma'aiki ma karatu zalla akan takarda bai sa ka san ma'aiki wallahi. Shi kadai wallahi ba zai sa ba. Dole sai ka riƙe carbi, dole sai ka yi zikiri da yawa, ka yi salatai da yawa, ka zauna da rijalai waɗanda na ma'aiki ɗin ne sallallahu alaihi wasallam. To wannan zai fiski ruhinka zuwa inda ake so. Saboda haka ‘yan uwa, kar mu yi wasa cikin son ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Shi salatin ma'aiki abu ne mai girman gaske. Yana daga ciki, wato girman salatin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, shi ba abu ne wanda ake biyan bashi da shi ba. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana cewa, atadaruna manil muflis, wai kun san waye muflisi? Sahabbai suka ce muflisi shine wanda bai da naira, bai da kwandala. Yace a'a, shi muflisi shine wanda zai zo ranar alkiyama, yayi sallah da yawa, yayi azumi da yawa, yayi sadaka, yayi zumunci, duk ibadun da ake so yayi, sai ya zo da tarin lada gashi nan da yawa. Sai dai matsalan ya zagi wane, yayi gulman wane, ya saci dukiyan wane, ya daki wane. Sai a zo, a san filin kiyama kuma ba abin da ake biyan bashi da shi na haƙoƙan bayin Allah, sai hasanat, kyawawan ayyukanka, ladanka. To sai a zo, wannan ya zo a bashi, wannan ya zo a bashi, mutane su kewaye duk su washe masa ladansa, sai zanto bayi da kamai, kuma ga sauran masu bin shi bashi. Sai a ɗebo daga zunubansu a zo a libga masa, a je a danna shi a wuta. Wannan shine muflisi. To albishirinku ‘yan uwa, duk mutumin da yake salatin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwantar da hankalinsa. Shi salati ba a biyan bashi da shi.
saboda ai mun faɗa ana biyan bashi ne da lada, shi kuma salati idan kai shin lada za a baka? A kai ma salatin za a maka. In ji ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, man salla alayya salatan wahidatan sallallahu alaihi biya ashara. Duk mutumin da ya min salati ɗaya, Allah 10 zai masa. Kaga salati za a yi. Shi kuma salatin Allah ƙwara ɗaya ya fi ibadan dukkan halitta. Kaga ashe in ka gano wannan, to